الدرس الخامس درسي نبير. أين أبوك؟ إنا بابنك. خلاص. أين أبوك؟ إنا بابنك. أبي كاغا بابانا في المسجد yana cikin masallaci. Zuwan fi duk sanda kalmar da ya zo kusa da shi zai ɗauka sara. Fil masjidi. Aina ummuki? Ina mamarki? Ummi fil matbakhi. Mamana tana cikin kicin. Aina ammu Musa? Ina baffan Musa? Ammu Musa fi sayyara. Baffan Musa yana cikin mota. To duk za mu ga fil matbakhi, fil masjid, fi sayyarati. To haka za mu lura da su. Sannan kuma a karatunmu na baya akwai abuka, babanka, ummuki, mamanki, ammu Musa, baffan Musa. Wadih? Sannan kuma har ila yau mun karu da aina, a ina, aina, a ina. Sannan in zaka ce babana zaka ce abi, ummi, ammu Musa, wa hakaza. To mu je gaba. Abi fil masjidi, babana yana cikin masallaci. Ummi fil matbakhi, mamana tana cikin kicin. Ammu Musa fi sayyara, baffan Musa yana cikin mota. Idan zan ce to shi yana cikin masallaci, yadda ba sai na jingina baba zuwa gare ni ba, sai in ce huwa, shi fil masjid yana cikin masallaci. Hiya, ita fil matbakhi tana cikin kicin. Huwa, shi fi sayyara yana cikin mota. Wato in namiji ne huwa, in mace ce hiya. Mu je gaba. Aina abuka? Ina babanka? Huwa fil mustashfa, shi yana cikin asibiti. Aina ukhtuki? Ina yar uwarki? Hiya fil hammam, ita tana cikin banɗaki. Aina salimu? Ina salim? Huwa fil fasli, shi yana cikin aji. Huwa, shi, hiya, ita, dukkan su lamirai ne wadda suke wakiltar sunan wadda bai nan ko wadda ake magana a kansa. Mu je gaba. Aina kitabuka? Ina littafinka? Huwa fil haqiba, shi yana cikin jaka. Aina qalamuka? Aina qalamuki? Ina alƙalaminki? Huwa fi yadi, shi yana hannuna. Ko huwa ala yadi, ko huwa fi yadi. Aina al-ustadh? Ina malam? Huwa fil kharij, shi yana waje. Jayyid, khalas. Huwa da hiya. Wadih? Idan jayyid. In abin da aka tambaya namiji ne a ce huwa, in mace ce a ce hiya. Khalas.